na buɗe shagon sana'a saboda in kula da mahaifiyata da kanwata. Ba na da takardar makaranta. Dalilin da yasa na koma makaranta, a nan na haɗu da wata yarinya mai suna Amira, wacce ta canza wa rayuwata lissafi, ta sa na rungumar sabuwar ƙaddara. Yau rana ce mafi girma a rayuwata. Na kwasa shekaru masu yawa ina cikin damuwar da ka jefa ni, sai yanzu da na fara daidaituwa ka sake dawowa cikin rayuwata. Me na tsare maka? Ko dai a dawo mun da tsakuwa ko kuma zan kashe ka, ita ma zan kashe ta. Ni jiya na musulunta kuma ba na tsoron mutuwa. Allah Allah nake na rasu na tare da rahamar Ubangiji. Kai ko musulmi suna Allah wadai da kai, irin ku ne kalila da kuke bata musulunci suna. Rabin mutanen gidan nan kai ne kai sanadiyar kawo su gidan nan. Waɗansu ka ba su tallar ƙwaya, waɗansu ka ba su makami su ɗauki ran wani. Ina so in gaya maka cewar fuska ta ita ce fuska ta ƙarshe da za ka gani a cikin gidan nan. Jenny, Samo. Ba zan kauce ba Sanda. Sanda?